Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qabla wafati bi thalathin, kafin ya bar duniya da kwana uku yana dab zai koma zuwa ga Allah. Kwana uku ya rage bar duniya, yake cewa yana wasiya ga al'ummarsa, yace la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Ya ku al'umma, kada ɗayan ku mutuwa ta zo masa, ajali ya zo masa face yana kyautata wa Allah zato. Akhrajahu wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Wazada ibn abi dunya a wannan hadisi yayi kari, yake cewa fa inna qauman ardahum su'u dhannihim billah, ga wasu mutane da munana wa Allah zato da suka yi shi ya kai su ga halaka. Fa qala tabaraka wa ta'ala, domin Allah ta'ala ya ce wa dhalikum dhannukum alladhi dhanantum, wancanan ku abinda isame ku, wannan abinda kuka gani kenan an tashi kiyama ake gaya wa yan wuta, to abin da ya haifar muku da wannan shine zannukum alladhi dhanantum bi rabbikum, irin zato da kuka yi dangane da ubangijin ku, ardakum, shi ya jefa ku cikin halaka. Fa asbahtum min al-khasirina, kuka waye gari kuna cikin masu hasara, kuka waye gari kuna cikin masu hasara. Wannan hadisi na Jabir bin Abdullah, Allah ya kara musu yadda, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dab da zai bar duniya kwana uku yayi wannan wasiya gare mu al'ummarsa, cewa kada mutum ibari mutuwa ta zo masa face yana kyautata wa Allah zato. Kaga wannan yana magana ne game da me? Gamuwa da Allah, game da gamuwa da Allah. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, wanda iso gamuwa da Allah, Allah ma zai so gamuwa da shi. Me ake nufi? Mumuni ka san alhamdulillah kana da imani, kuma alhamdulillah ka guji shirka, ka iya abin da zaka yi na bauta, kai dai bawa ne wanda yake ajizi, ko ba haka ba, amma kana kyautata wa Allah zato. Saboda haka ajali in ya zo maka, kana kaunar ka gamu da Allah, ka samu rahamar Allah. Yanzu kai me ka so, ka zauna a wannan duniya walalliya, ko ka je ka samu gidan aljanna? Kana so ka samu aljanna, to alhamdulillah ka yi imani, ka yi aiki na kwarai, kuma alkawarin da aka yi ga mai imani da aiki na gari shine me? Za a bashi aljanna. Saboda ga mutuwa ta zo ma, sai ka yi me? Sai ka gurace gamuwa da Allah, dan ka huta da wannan gidan wahala na duniya, kana sa rai za gamu da Allah, ka samu rahama, ka samu gidan aljanna. Kaga sai ka so me? Gamuwa da Allah. Tunda me fatan ka? Rahama, tsira. Saboda haka in ajali ya zo ma ba za ka kyamace gamuwa da Allah ba. Amma wanda bai yi imani ba fa, wanda bai aiki na gari ba fa, shi fa ya zai abin nan, in ajali ya zo masa ya zai ji? Sai ya kyamaci baya san mutuwa. Dan me? Dan ya san cewa bai tanadi abin da zai samu tsira da shi ba. Kenan ba wai ana nufi ka so mutuwa ko ka keta ba, ɗabi'a ta dan adam baya san mutuwa, rai ma baya san mutuwa. Amma abin da ake nufi, in ajali ya zo maka, kana da aiki nagari da imani nagari, to kana sa ran ka samu gidan aljanna da rahmar Allah. Saboda haka yayin mutuwa ana so ka kyautata wa Allah zato, kuma in ka kyauta wa Allah zato, shi ma Allah yana maraba da kai a wannan zaton nan. Amma in kai ki gamuwa, ka kyamaci gamuwa da Allah, wa man kariha liqa Allah kariha Allah, wanda ya kyamaci gamuwa da Allah ya san bai imani ba, bai aiki na kwarai ba, ga mutuwa ta zo yana ganin mala'iku, ya zai kokari zai yi, baya so ya mutu, amma dole sai ya mutu. Sai ya kyamaci gamuwa da Allah saboda ba imani na kwarai, ba aiki na gari, kuma Allah ma dama ba ruwan shi da irin waɗannan bawa. Saboda haka Allah ba zai maraba da shi ba. To shine ma'anar hadisin.